the other name you know the mix you know because it's like the conversation name hala brand of dal that's the name of the name you can use the number no the house however I got a practice no man that kilo the king house no basic no the OCV so an a lot of standard more touch no extensions like just a matter of Mukwela. To dan uwa kamar yadda kake gani bayan ka danna link zan aje ma link a ƙasan description. So bayan ka taɓa link ɗin ga fiskan da zai nuno ma kenan. So bayan ya nuno ma wannan fiskan zaka ɗanyo ƙasa ka duba yanda bayanan abun yake. So an ɗora shi ne shi ma tsarin blockchain. So in kun duba za ku gani gashi nan cewa level 1 awa 6 ne kawai in ka sa 500 za ka yi receiving ɗin 1000 ka. So gashi nan dai za ku gani bayanai har zuwa level 5. So nan ne karshe inda zaka samu 50,000 za ku gani a rubuta earning 50,000 in 7 days zaka samu 50,000 kenan a cikin kwana 7. So in kun duba kuma ta bangaren nan za ku ga cewa an yi launching din shi ne on 12 July. So abinda zaka danna yanzu bayan ya kawo ka shafin nan zaka danna join now. So kana danna kamar yadda kake gani zai ce ka sa sunanka kamar haka. Sai ka sa sunanka bayan ka sa sai ka zo ka sa phone number nan kuma ka sa email naka wanda kake bukata. So sai ka zo ka sa passport number. So bayan ka gama sawa sai ka zo ka danna register nan kuma referral code ne dama yana nan ba sai ka sa komai ba. So kasancewa ni ina da account ne zan yi login. So kamar yadda kuke gani zan yi login cikin account nawa. So bayan ka zo ka yi login fiskan da zai fara nuno ma kenan amma ba zai nuna ma wannan 1000 din ba zai nuna ma ita ba saboda ni na sa kuɗi ne a ciki. So yana kawo ka fiskan nan abin da zaka fara dannawa buy. So bayan ka danna buy sai ka sa 500. So kana dannawa zai ce ma you must verify your phone number before you can buy R-RIBALA. So yana nufin sai ka yi verify din phone number ka kenan sai ka yi ƙasa nan. So zai ce ka yi verify din phone number ne dama. So kamar yadda kuke gani sai kai haka. So in za su ro code ne sai mu ɗauka mu sa a nan wajen mu yi verify. So wasu za su yi tambaya wasu kuma sun gwada in an turo musu baya yi in an turo ba a turo musu code. So za ka iya canja phone number ka zo wajen profile. Yawwa so bayan ka zo wajen profile za ka danna update. So kana danna update din nan zai kawo ka fiska kamar haka. So sai ka canja wani phone number anan sai ka sa wani phone number daban anan kamar yadda kake gani na canja phone number kenan. So nan kuma za ka sa bankin ka ne wanda in ka tashi yin withdraw. Nan kuma za ka sa account number ne nan ma za ka yi replay din account number din ne. Kun gani na cike komai nan na sa phone number na sa email na sa banki na sa account number. To sai ka danna submit. So amma ni kasancewa ba zan sa account number wa iya kawai phone number ne nake bukata. Iya phone number na kawai zan seta. So sai ka danna submit. So bari mu cike tun da yaƙi. So kamar yadda kuke gani za ku ga na cike komai. So in kun duba za ku gani na yi update cewa ya yi update successful komai ga banki na ga account number ga suna. So sai ka dawo dashboard haka. So bayan ka dawo sai ka sa kai copy din phone number din sai ka sa shi ana. Sai ka sa shi anan ka danna receipt. So kamar yadda kuke gani na riga na danna yanzu za su turo min code in doka isa anan kamar yadda kuke gani. So ku ya hakuri da labar su dan turo code ne. So kamar yadda kuke gani gashi nan za ku ga sun turo min code ba. Za ku ga cewa an turo min code. So in sai ka je ka kamar haka yadda kake ga 30 za ka iya kwafi kuma za ka iya haddace shi 3065. So sai ka zo kamar haka 3065 sai ka danna verify. So kamar yadda kuke gani za ku ga cewa ya yi successful.
so sai ka zo wajen buy din ka danna buy sai ka sa 500. so za ku ga ya wuce yayi successful. so za ka zo ka duba nan ƙasa transaction, za ka transaction an yi buy din 500 yana pending ne. so in kun duba za ku gani cewa gashi nan amount din da za mu tura mana, ga nan phone number wanda za mu turawa, ga kuma bankin shi guda ne, ga account number nasa. so kana turawa shikenan zai zo ya ma approving. so yanzu haka yana pending ne, sun baka awa ɗaya ne, sun baka awa ne. so sai ka je ka samu ka tura da wuri. so haka za ka yi. so in kuma sell za ka yi, in ka tashi yin withdraw din kudin ka ne, so abinda za ka danna kawai sell ne za ka danna, sai ka sa duk wani amount din da kake so, in 500 ne, in ma 1000 ne. so ka gani za su ce mi insufficient ne ma, babu ma kuɗi ma a ciki. so haka za ka yi dai ka yi selling kamar yadda kuke gani. so haka za ka yi kai selling. in kuma kana so ka tura ma wani ne, ga transfer nan, so za ka yi transfer. so yan uwa a hanzarta a samu a yi wannan sun, tunda kun ga sabon launching ne, bai wuce kwana 3 bane da yin launching nashi. so in kun duba members din da suke ciki ma ba a yi yawa sosai ba. so samu a hanzarta a samu abun da aka samu. so mun gode in kun ji daɗin wannan bidiyon a danna mana